wallahi ban so iskanci da bro ba na tura ko wancan duniya wancan tuna da shegan jina tura ko ta duniya ba ku ta ba ga mi komi ba ga duniya zan tura ku ta bil adama wallahi duk wanda ne taba kamin wani abu kai ga duniya zan tura ku ban so in ji labarin da ba shi labarin nan da duniya can shi na kalmi abin da ban so ku dauko ne shi ku tonin da shi kokarin Allah dai ka ko mun san ba mu kyauta insha Allah in da mun za mu kawo mashi kuma wallahi mun ka tayo na duniya yadda ran mai baci ran ka baci insha Allah sai ran ya baci amma kai hannu ha artist wancan yaro kan ba shi na magani je mu matsafi ya sheka kai shine ba yaron nan ma ya ta samu da jijiyoyin ta mu duk inda ta yi samun ta ka ba ka sa ga ni ka buka Allah ya ranga sun ma ciwo bare na tun lokacin tura su bare na aika su ne aikin kun ma yanzu casting actually ni kuna takura mini waƙoƙin abu su wallahi kuna takura ma waƙoƙin na ci muku person da su da person dusko ya ko kunna amma kuna kunna ne sai miki ne dan gabari concept wani sabon labari ne daga wajen wasu duniya suka zo cikin wannan duniya na ba ku wannan labari a wani sati da ya wuce to wannan labari shine na domin na ƙara tsokaci akan wannan labari ni in so ka matsa min ina faɗuwa cikin duniyar nan in ni waɗo kuma wallahi ba za ta yi musu daɗi ba kai ina jin buga so ne ya shiga duniya gaba a mai kyau sai ka ja kunya mutum da mabuti ai gaba na ka sa ka shi go mutum Present Duniyar Tsafi. Duniyar Tsafi, Duniyar Tsafi, Duniyar Tsafi, na ce muku Duniyar Tsafi, Duniyar Tsafi. Amma me I'm your artist and the Omegas, artist Omegas. Yeah, Ogamu Anthony, yeah, Ogamu Anthony, yeah, Ogamu Anthony. I'm sorry because the in the custom I make a send you zamuche ba wani